ai maka ko ka kai gyaran murya mai hankali yake ganewa. Ta kwashe min kudaden ranka ta kaf. Gyaran murya ai maka ko ka kai gyaran murya. Na rantse da Allah daga kaina a barikin ki ya zo ƙarshe. Idan ban ɗauran ki ba sai na lalata miki kamanninki yadda ba wani wanda zai ƙara sha'awar ma ya kalle ki ko ya miki magana ko ya ji yana son ki. Da rantse da Allah. Da ka zo ranka a ɓaci haka. Kaga yanzu da kana da aure wallahi da farin ciki da aka dinga samu amma sai ka shigo ranka a turɓina kana wani babbatar. Me yake faruwa? Akwai abin da yake ɓata min rai a cikin raina wanda ni kaɗai na riƙe shi kawai na bar shi a raina. To kai har akwai abin da zai dame ka ka ɓoye mana? Ni fa ƙanwan mahaifiyanka ce ni zan ma maganin duk abin da ke damu. Yanda nake kallon abubuwa na ta tabbata kai ba haka kake kallon su. Hakan ta sa nake nema maka matar aure da kaina wanda halayenku da ɗabi'unku suka bambanta. Saɓani halitta da halaye da ɗabi'a abin so ne ga ma'aurata? Zan nema maka farar mace mai ɗan ƙiba da nutsuwa kuma da hankali. Hakan ne yake nufi al'adan Bahaushe duba fata na baka ne. Idan ka yi fushi ita sai ta yi sanyi. Lokacin da kasala ta zo mata ita sannan za ta fara. Kaga launin fatar ka baƙa ta ka fara. Ana sa ran zuriyar da za ku samu za su ɗauko kaɗan daga halittar, kaɗan daga ɗabi'u, kaɗan daga halayen, kaɗan daga launin fatar. Kaga sai su samar da nasu ko bala? Idan dukkanin ku baƙaƙe ne ɗan dukununu fa za ku samar ko? Gyaran murya mai hankali yake ganewa. Gyaran murya. Lafiya ya jiya ya gida an zo lafiya na hanya. Sunana Maimunatu babar Bala mahaifiyar Bala ce ta aiko ni. Kun yi wa Jummai tanadin mijin aure? Wani abu ne ya faru? Arzikin gidanku ne muke so mu haɗa da nama arziki shine ya kawo. Ɗanta Bala yake son ya auri ɗanku Jummai. Yaran yau ba ka haifi halinsu ba. Kwanakin baya akwai wani yaro da yake zuwa wurinta. Ban san inda maganarsa ta kwana ba. Bayan haka akwai wanda mahaifinta yake son haɗa su tare. Wato ɗan gidan amininsa Malam Makaho. Yaron naku lafiyayye ne. 'Yan shekarun nan ba na ganin sa tun da ya zama saurayi. Lafiyayye ne sosai ɗanmu bai da wata matsala. To shi kenan kada ku ji ɗar. Ki faɗa mata ai ɗanku nawa ne. Za mu haɗa su aure amma ina da sharaɗi guda ɗaya. Mu ɓoye wa yaran kada su ji abin da muke so mu ƙulla a tsakaninsu. Mun yadda da hakan zan je in faɗa mata sai mu ɗora shi akan soyayyarta kafin ya san ita wace ce. Da nake so da ke lalle a nasihantar da ita a nuna mata menene zaman aure. Zan ɗora mata bayani ta fahimci menene aure, yaya aure da zaman aure yake.
menene mijin aure, wanke-wanke, shiga madafa da rashin fita babu dalili, lullubi idan fita ta kama, ta fara jin ta kamar mata aure. Saboda haka Allah ya albarka. Amin ya Allah. Zan ƙara sa To a masallaci. dawo lafiya. Allah ya sa. Sai ka dawo. Allah ya sa. Ko da gyaran murya ko a cikin taro, gyaran murya ko da ku uku ne kuna gyaran murya, gyaran murya mai hankali yake gane. Bala, ko da yaushe ka samu matar da za ka aura ka dinga yaba mata, ni ma ko da wani lokaci zan dinga yaba mata. Mace tana son yabo da ziga da ɗawainiya. Haƙuri da fahimta Bala suke rike aure ba soyayya. Wato kamar yadda mamana take ta manzantar aure, take so ta gani aure, kuma a matsayin ku na 'yan uwanta, kuma kuna matsayin mahaifiya, shi yasa kuke so kuma ku gana aure. To ban sani ba dai ko rayuwarku ne ya zo ƙarshe. Kai? Shi yasa kuka damu da sai kun ga auren nawa. To, amma dai mun baka wuƙa da nama, ka nemo duk yadda kake so. Ku nemo min da kanku, duk wadda ka ta dace kawai, ina amince. Duk budurwar da ta zo ina so ka amince da zaɓin Allah ko daga gare ka ko daga gare ni.